Labari na 74. Kada ka raina mutum. A wani gari ne da ke can a kan tudun Jigawa, aka yi wani saurayi mai suna Audu, wanda ya so wata budurwa, wai ita Indo. Audu ya kammala karatunsa, amma bai riga ya samu aiki ba. Ya daɗe yana son Indo a ransa, amma yana shakkar furta mata soyayyarsa, duba da irin yanayinta na tsiwa da jan aji. Wata rana tana shuɗewa, sai ya daure ya tsayar da ita, kuma ya faɗa mata shi fa ta riga ta kwanta a ransa, kuma da aure yake son ta. Buɗar bakinta sai ta ce masa, haba Audu, yaya za a yi irina ta auri irinka? Ai ni sai wanda ya jiƙa da naira shi zan aura. Allah ne kaɗai ya san irin jimami da tashin hankali da Audu ya shiga a dalilin wannan karya zuciya da Indo ta yi masa. A kwana a tashi, bayan kamar shekaru 12, sai Audu ya shiga wata 'yar kasuwa a cikin birnin Kano, irin waɗannan kasuwanni na bakin hanya na zamani waɗanda ake kira mall. Sai suka yi kicibis da Indo. Da suka yi ido hudu, sai Indo ta ce masa, Audu kana duniya, ina labarinka? Ni dai na yi aure, kuma na auri irin miji da ya dace da ni, domin injiniya ne da yake aiki a wani ƙasaitaccen kamfani, yana kwasar albashi wuri na gugar wuri har naira 650 a duk wata na Allah. Tana rufe bakinta sai ga mijinta, bai san wainar da ake toyawa ba. Da isowarsa sai ya kalli Audu ya ce, mai gida, barka da yau, ga iyalina nan ku gaisa da ita. Ya juya kanta ya ce, kin ga mai gidana wanda yake da kamfanin da nake aiki a ƙarƙashinsa, yanzu haka ya ba mu project na naira miliyan 850 wanda za mu samu amfani mai yawa kafin mu kammala shi. Kuma kin san wani abu, mai gidana har yanzu ya kasa yin aure saboda wata budurwa da ya so a zuciyarsa, amma ta ƙi auren shi tun a wani lokaci mai nisa. Kin san dai wannan ta yi hasara a rayuwarta ko? Indo ta saki baki, bata san irin amsar da za ta ba mijinta ba. Darussa: kada ka raina mutum don ba shi da kuɗi, arziki na Allah ne. Duk abin da ka samu, kada ka yi alfahari domin wani ya fi ka. Kada ka ƙallafa ma rayuwanka son wanda baya son ka. Allah bai yi kowa don kowa ba, son masoyin wani ƙoshin wahala.